Jama'a masu sauraro, za ku sauraro waƙar babban sanatanmu na Arewa, Sanata Abu Ibrahim, wadda Kantoman Danja Alhaji Isiyaku Shehu Dabai ya ɗauki nan. A sha sauraro lafiya. Dattijan arziki, Baba Abu namu ne, sanatan 'yan Arewa. Ta je gaba dattijan arziki nema na ko da yaushe Allahu na sa gaba. Baba Abu namu ne Waƙar nan ba ta kammala ban sa ɗaha ba. dattijan arziki Har da sahabbansa tabi'ai ba zan bar su ba. sanatan 'yan Arewa Waƙar babban sanatan yankin 'yan Arewa. Sawo ka ba Baba Abu namu ne Allah kai ka haska ni kowa bai sanni ba. dattijan arziki Rabbi ka kare ɗaukakar manzo a gidan gaba. sanatan 'yan Arewa Sanata ka gama lafiya yankin Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Dattijan sanatan mu waƙar nan taka ce. Baba Abu namu ne Sanatoci 'yan Arewa kai ne kuma kai fice. dattijan arziki Wanda ya ce za ya ja ka to sai ya haukace. sanatan 'yan Arewa Na Aminu Bello Masari gwamnan Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Sanata kuma kayi ka gama baka cuce mu ba. Baba Abu namu ne Labarin gaskiya ko ƙarya bata san shi ba. dattijan arziki 'Yan sanda naka ne ko su ma baka ƙi su ba. sanatan 'yan Arewa Na Baba Buhari sanatan kishin 'yan Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Mata da mazan ƙasar mu kowa ya san da kai. Baba Abu namu ne Kowaye in ka bashi sako kuma za ya kai. dattijan arziki Har isiya ɗan da bai har shi ma za ya kai. sanatan 'yan Arewa Bango ne na jinginar al'ummar Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Yanki na Karaduwa kowa bai ƙi ka ba. Baba Abu namu ne Sanatocin Arewa nasara ba su kai ka ba. dattijan arziki Baba Abu ka sani a tsarin ba mu ƙi ka ba. sanatan 'yan Arewa Mata da mazan fama 'yan yankin Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Kyakkyawar zuciya mutunci ba kai ka ba. Baba Abu namu ne Ka aje aikin sanata ba dan an ƙi ka ba. dattijan arziki Ƙudurinka baba ko da yaushe ba mu ƙi shi ba. sanatan 'yan Arewa Yanki na Karaduwa amanar 'yan Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu ne sanatan 'yan Arewa Sanatoci 'yan ƙasar mu waye kwaye kai ka ne. Baba Abu namu ne Ka je aikin sanata ka bai wa waninka ne. dattijan arziki Shekara ta 23 gwamna kuma naka ne. sanatan 'yan Arewa Gwamna Masari ya gama sai sanatan Arewa. dattijan arziki Baba Abu namu
mu da arewa. Dattijan arziki baba abu namu ne sanatan yan arewa. Yanki na Karaduwa kayi mana agaji. Baba abu namu ne. In nai zancen gana sani kowa za ya ji. Dattijan arziki. Aiki ga matasan mu kayi mana tanaji. Sanatan yan arewa. Karaduwa mun amince ka zama gwamnan arewa. Dattijan arziki baba abu namu ne sanatan yan arewa. Bangon APC na Baba Buhari ka ja mu je. Baba abu namu ne. Da Baba Masari Katsinawa mu ma za mu je. Dattijan arziki. Sanata ba a ritaya ka gama wani za ya je. Sanatan yan arewa. Mata ka ba su jari ginshikin 'yan arewa. Dattijan arziki baba abu namu ne sanatan yan arewa. Anas baban Aisha ko kwaka ce espire. Baba abu namu ne. Zancen banza ko bani haushi sai kare. Dattijan arziki. Ƙarya ba ta haɗo da gaskiya mun ankare. Sanatan yan arewa. Dattijan sanata mun gode 'yan arewa. Dattijan arziki baba abu namu ne sanatan yan arewa. Dattijan arziki baba abu namu ne sanatan